6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sake bayyana rashin amincewarsa da kafa kasar Falastinu yayin da yake tsokaci akan yakin da ke ci gaba da gudana a zirin Gaza. Firaministan ya ce za su samu nasarar wannan yaki wanda suke sa ran ya ɗauki ƙarin watanni kafin kammala shi. Ga tsokacin da ya akai. Karuwar masu ra'ayin riƙau ɗin na zama wata babbar barazana. A cikin duk wani sakon yunkuri nan gaba na gina matsugunai ko akasin haka, Isra'ila na da buƙatar cikakken iko akan tsarinta daga kowane yanki da ke yammacin Jordan. Wannan na da matukar muhimmanci kuma ya ci karo da manufar 'yanci. Me ya dace da mu? Na bayyana wannan gaskiyar ga abokanmu Amurkawa, na kuma datse shirin tilasta mana abin da zai yi wa tsaron Isra'ila illa. Firaministan Isra'ila na da hurumin shaidawa abokanmu abin da ya dace da su sani, da kuma lokacin da ya dace a ce musu a'a. Saboda haka yanzu nake cewa a sauƙaƙe kuma gaskiya, samun nasara a yakin da muke zai ɗauki ƙarin watanni, amma kuma muna da yaƙinin samun nasara. Firaministan Isra'ila kenan Benjamin Netanyahu wanda ya sake bayyana rashin amincewarsa da kafa kasar Falastinu. Wani rahoton bincike ya nuna yadda ake ci gaba da samun karuwar masu ra'ayin riƙau da ke nuna shawarar tsayawa takara a zaben majalisar Turai da zai gudana a watan Yuli na wannan shekara. Rukayya Bakabara gare ki. Karuwar masu ra'ayin riƙau ɗin na zama wata babbar barazana ga 'yan siyasa masu sassaucin ra'ayi, abinda ake ganin zai haifar da yamatsin siyasa matuƙa. Bincike ya nuna cewa zaben na bana zai ga tarin sabbin jam'iyyun 'yan ra'ayin riƙau da suka bulla a dukkanin ƙasashe mambobin ƙungiyar tarayyar Turai 27. A wasu ƙasashe irin su Finland da Sweden, waɗannan jam'iyyu sun yi ƙarfin da suke iya juya akalar gwamnati, yayin da suke jagorantar gwamnati a kasashen Hungary, Italiya da kuma Slovakia. A Belgium, wadda nan ne cibiyar tarayyar Turai kuwa, ana ganin yadda jam'iyyar 'yan ra'ayin riƙau ta karfin da ta zama mafi faɗa a ji. Ko da a kasashen Faransa da Jamus da ake ganin masu ra'ayin riƙau ɗin na da sauƙi. A wannan lokaci an ga karfin da mutane irin su Marine Le Pen ta Faransa ke samu sannu a hankali. Wannan dai yana zama tamkar wani juya hali irin na siyasa a Turai, wanda watakila zai sauya salon tafiyar da siyasar da kuma shugabanci. A gaishe ke Rukayya Bakabara. A yau Juma'a hukumar Rasha sun gayyaci jakadan Faransa da ke birnin Moscow don yi masa kausar suka ganin ta yadda kasarsa Faransa ke ci gaba da taka rawa a yakin Ukraine. Rahotanni daga Moscow na bayyana cewa an gayyaci jakadan na Faransa Pierre Levy zuwa ma'aikatar harkokin wajen Rasha, kuma an gabatar da shaidu da ke nuna yadda Paris ke da hannu a cikin rikicin na Ukraine, kamar yadda ma'aikatar cikin gida ta tabbatar a wata sanarwa. Wannan sanarwar ta zo ne kwanaki kalilan koko kwanaki biyu kenan bayan da Rasha da ya yi kirarin cewa a ranar Laraba ta kai wani hari kan wani gini inda aka jibge sojojin haya Faransa a Kharkiv, birni na biyu a Ukraine. Ma'aikatar harkokin wajen Faransa ta ce Faransa ba ta da amshin shata ko kuma sojojin haya a ƙasar ta Ukraine. Koriya ta Arewa ta ce yau Juma'a ta yi wani gwaji na siri na makamin nukiliya mai tafiya a ƙarƙashin teku wajen mayar da martani dangane da atisayin da ƙasashen Amurka da Koriya ta Kudu da kuma Japan ke yi ta hanyar yin amfani da jiragen sama masu ɗauke da makamin nukiliya. Zainab Ibrahim Gariki. Ma'aikatar tsaron Koriya ta Arewa ta bayyana atisayin waɗannan ƙasashe a matsayin babbar barazana ga tsaronta. Saboda haka ta ƙaddamar da nata shirin wadda ta yi wa suna HAL 523 a ƙarƙashin tekun gabashin Koriya. A farkon shekarar da ta gabata, Koriya ta Arewa ta ce ta gudanar da wasu gwaje-gwaje makamancin wannan waɗanda suka saba da wanda ta yi yanzu. Sai dai masana na bayyana shakku dangane da makaman da Koriya ta Arewa ta ce tana da shi. A farkon wannan mako, kasashen Amurka da Koriya ta Kudu da kuma Japan sun gudanar da atisayi na haɗin gwiwa a kusa da tsibirin Jeju domin mayar da martani akan gwajin wani makami mai linzami mai sauri da Koriya ta Arewa ta yi mai suna hypersonic missile. Kasashen da suka shiga atisayin na Amurka sun yi amfani da jiragen yaƙi tara da wani katon jirgin ruwan yaƙi na Amurka da ake kira USS Carl Vinson.
Za mu kuma Afirka dai inda a Burkina Faso gwamnatin sojan kasar ta sanar da murƙushe wani yunkurin juyin mulki inda aka sanar da kama wasu daga cikin sojoji da wasu wakilan kungiyoyin fararen hula a wannan kasa. Ana zargin wasu daga cikin kasar haɗe da kungiyoyin fararen hula da kokarin haifar da rudani. Kamar yadda mai magana da yawan gwamnati ya tabbatar da cewa an kama sojoji da fararen hula da dama da ke da hannu a wannan yunkuri. Bincike na tafiya a kai biyo bayan kama Laftana Kanar Evrard Sonda, tsohon babban hafsan tsaron kasar, da kuma Prosper Basole da ɗan kasuwa Muhammadu Bonkogo da kuma wasu sojoji daban a babban birnin kasar Wagadugu. Gwamnatin sojan kasar yanzu haka dai na ci gaba da gudanar da bincike tare da kira ga 'yan kasar na ganin sun ba da haɗa kai domin kawo ƙarshen wannan hargitsi. Labaran duniya ka saurara daga nan sashen Hausa na Radio Faransa International RFI. Labaran tattalin arziki, kudade, euro, dala da kuma sifa da ma ga sanan dai. Nasir Sani barka da shigowa. To dan ranta min euro da. A gaishe ka. To a cikin labarin da ina zamu so ba. Ya jibanci zamu fara ne da Najeriya. Inda takardar naira wato kudin kasar kenan ta Najeriya yake samun koma baya yayin da daraja ta koma naira 1,300 da naira 55 akan kowace dala a kasuwannin fage. Sai kan masu saurare bayani kenan akan dala nawa kenan? Dala ɗaya akan dala ɗaya akan naira 1,300 da naira 55. A hukumar ya kun ji daɗi. Har yanzu dai ba iya ɗaukar wani mataki da ya yi tasiri a game da wannan matsala ta rugujewar darajar kuɗin na Najeriya ba. Yayin da naira ke ci gaba da faduwa idan aka kwatanta da yadda dalar Amurka ta faru a baya. Hakan na zuwa ne a watanni 5 bayan da dala ta fara tashi zuwa 1,000 daga naira 600 ta koma bakwai ta koma kaza ta koma har ta koma 1,000. To an share fage kenan, sai dai Allah ya kyauta. To har ila yau dai a Najeriya gwamnatin tarayyar kasar na ƙara tuhumar tsohon babban bankin kasar wato CBN kenan Godwin Emefiele da karɓar dala miliyan 6 da 'yan ɗoriya ta hanyar bata dace ba, ta amfani da ƙarya kamar yadda suka faɗa. A karar da aka yi wa gyare-gyare mai ɗauke da kwanan wata ranar 17 ga watan Janairu da kuma karar da Rotimi Oyedepo babban lauyan Najeriya ya shigar gaban babban alkalin ƙasa gaba ɗaya. Ya zargi gwamnan babban bankin ne da laifin cin amana, yaudara da hada baki wajen samun karkatar da wasu kudade ta hanyar amfani da ƙarya. Kai da aka dora wa nauyi. A shi dai ba ni ba. Yayin da ake zargin sa da hada baki da wani mai suna Odo Eric Ocheme wanda wajen karban dala miliyan 6.23 da sauran da 'yan canji ne da sunan sakataren gwamnatin tarayyar kasar. To kaga ta innan aka gano cewa akwai wata ƙarya kenan a ciki. To har ila yau dai Najeriya ce batun mayar da headquarter hukumar sufurin jiragen sama na Najeriya da ke Abuja da aka ce za a mai da shi Lagos na ci gaba da samun cece kuce. Inda kungiyar ma'aikatan sufurin jiragen sama ta kasar wato Nuwate ta bayyana cewa yin haka fa gaskiya ba a yi lissafi ba. To sai dai kuma a wani bangare wa'ansu suna cewa hakan ya dace saboda me wannan sauyi da aka yi na mazaunin shi hukumar cibiyar to zai dan samar wa manyan ma'aikatan da ƙananan ma'aikatan dan wani sauki na samun amfani da kuɗaɗe. Za a samu raguwar kuɗaɗe na zirga-zirga to su da suke amfani da jirage ina ruwansu da wani magana kuɗin zirga-zirga. To an bayyana har ila yau an bayyana cikakken tsari a matsayin babban abin da ya haifar da tasgaro a shirin ciyar da yara ɗalibai a makarantu a gwamnatin da ta shuɗe. Matsalar da aka fuskanta kwarai da gaske, to matsalar da aka fuskanta ita ce asarar wasu kudade naira biliyan 200 da aka ware domin ciyar da yara a makaranta saboda jawo hankalin an ciyar da tije ba ko wayansu sun ciyar da kansu kenan. Ta Allah ya kyauta. To idan muka tsallaka kuma babban bankin Tanzania ya sake fasalta adadin kudin ruwa zuwa kashi 5.5 a wata sanarwa da ya fitar a ranar yau din nan kenan Juma'a. Matakin da shine na farko da babban bankin ya yanke tun bayan da ya ce a farkon watan nan zai fara amfani da kudin ruwa mai ma'ana don nuna alƙiblar manufofinsa na kuɗi. To Nasir Sani, wani abun lura ana idan muka duba wannan bayani da kai a gurguje naira da dala wacce ta yi daɗin karɓuwa.
to a gurin dai masu karɓar dalar tafi ƙarfi ke to a gaishe ka Nasir Sani. RFI. To kamar yadda muka saba dai a duk wannan lokaci muna ba ku dama kuma sauraron mu ga kuma shirin ku. Mai sauraro assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa a wani sabon shirin ra'ayoyin ku masu sauraro. Daga nan sashen Hausan Radio France International RFI tare da naku Nasiru Sani. Yau Juma'a ce ranar da muke ba ku damar tofa albarkacin bakin ku kan lamuran da ke ci muku tuwa a ƙwarya da suka hada da siyasa, tattalin arziki, da al'adu da sauran lamura irin su kasuwanci. Za mu fara da malami na farko wanda zai fara da gabatar da sunansa. Assalamu alaikum gidan rediyo Faransa, mai magana Bashir Garba Amadi jihar Sokoto ga da local government. Ana kira ga mai girma gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmed Ali Sokoto Excellent. Ubangiji Allah ya taimake shi, Allah ya ƙara bashi ikon cika alƙawarin da ya ɗaukan matalakawa. Mai girma gwamnan jihar Sokoto Ahmed Ali, muna roƙo don Allah ka saka hanyar mu ta Duka Maji wadda ta tashi daga garin Gada zuwa garin Duka Maji cikin ayyukan da za ka yi a 2024. Domin gaskiya idan gwamnati ta juya ta yi wannan aiki na hanyar ta tashi daga Gada zuwa Duka Maji, insha Allah talaka za su amfana kuma gwamnati ma za ta ga amfaninta. Domin mu samu mu rika fitowa da kayan mu na noman rani wanda muke noma a kodayaushe. Na gode mai magana Bashir Garba Duka Maji jihar Sokoto da lokacin. Assalamu alaikum Radio Faransa mai albarka, sunana Amadu Soja dan Nijar ne, mutumin san kakanin cikin jihar Zandar, amma zai na Travelers Capital din Libya. Mun gode da baka dama da kuke ba mu ta ranar Juma'a domin mu faɗi matsalolin da suke ci mana tuwa a ƙwarya. Tun da ra'ayi na yau fata ne na alkhairi zan yi ga ƙasa ta jamhuriyar Nijar. Allah Ubangiji ka kare shugaban Nijar Janar da Brigade Abdurrahman Chani da sauran al'ummar ƙasar mu ta Nijar. Allah ka sauko mana da sabon arziki a ƙasar mu ta Nijar. Duk wani abin da zai tara mana hankali ya kama mana tashin hankali a ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar, Allah Ubangiji ya kare mana shi. Allah ka zauna da ƙasar mu, Allah ka kare shugaban da dukkan al'ummar ƙasar mu ta Nijar. Duk wasu wanda za su rika nema su kama mana tashin hankali a ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar, Allah Ubangiji kai mana maganin su, Allah ka shiga tsakanin mu da su. Allah Ubangiji ka kare al'ummar ƙasar mu, Allah ka zauna da ƙasar mu ta Afirka da ma duniya baki ɗaya. Bakin ra'ayi na kenan, ku tashi lafiya. Sashen Hausa Radio Faransa International, Assalamu alaikum. Mai magana Ibrahim Mai Tireda daga nan Shawu, karamar hukumar Birnin Kudin jihar Jigawa. Kamar yadda yake bisa al'ada ranar Juma'a, rana ce wacce kuke ba mu dama muke bayyana ra'ayoyinmu ko kuma abubuwan da suke ci mana tuwa ƙwarya. Hakikanin gaskiya muna muku godiya. Ina so in amfani da wannan rana domin isa ta sakon gaisuwa ga gwamnanmu na jihar Jigawa Malam Umar Namir Dan Modi da samun labarin dakatar da shugaban noman fadama na jihar Jigawa da shauran makarabansa na local government. Mun ji daɗi da yin haka, ganin cewar mafi akasari rabon kayan tallafin nan baya rabu da kurakurai, wanda damun mun daɗe muna ba da shawarar cewar wannan rabon kayayyakin tallafi inda ya shafi na noma to yana da kyau a ce akwai masu unguwanni da dagatai a cikin wannan tsari. Ta haka ne muke ganin idan an bi wannan mataki tallafin noma zai iya zuwa gun talaka na ƙauye a duk lungun da yake, tunda babu ƙauyen da ba shi da mai unguwa. To hakikanin gaskiya in dai an dauki wannan mataki za a ringa bada abun a mahallinsa, amma in dai ba abu wannan mataki ba to abun ba zai rabu da kurakurai ba. Na gode Radio France International. Ibrahim Mai Tireda ne daga nan Shawu, karamar hukumar Birnin Kudin jihar Jigawa, da fatan za ku tashi lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sashen Hausa na Radio Faransa, da farko dai suna na Sani da Abu Alaska da ke nan cikin garin Zatsun Burma cikin jihar da Magaram a jamhuriyar Nijar. Tun yau wanga ziyara da Prime Minister kasar mu Nijar Lamine Jan ya kai Rasha, so muna fatan alkhairi a busukan wanga ziyara da ya kai, kuma muna fatan wanga ziyara kwalliya ta iya biyan kudin sabulu. Dai kuma yana kira da dukkan yarjejeniyar da za a yi da sauran kasashe. Ni dai ba ni so da cewar an ɗauko mana sojojin haya domin su magance muna wani ta'addanci a ƙasa. Ya kamata a ce an sai kayan aiki don sojojinmu su inganta tsaro a yankinmu na Sahel. A tashi lafiya. Sashen Hausa na Radio Faransa, Sani Dawo Alaska, cikin
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Radio France International. To sunana Aminu Adamu Malam Maduri daga jihar Jigawa. To muna godiya da dama da kuke ba mu a wannan ranar Juma'a muke bayyana ra'ayinmu. Da farko dai ina yi wa ma'aikatan wannan gidan rediyo mai albarka fatan alkhairi. Mu muna godiya sosai inda kuke haƙuri da juriya wajen karɓar ra'ayoyinmu. Muna godiya sosai kuma na so ne amfani da wannan dama ne jan hankali ga musamman kasashen musulmi na duniya da ya kamata su yi kokari na duk abin da za su yi domin tabbatar da wannan tsagaitauta da aka yi tsakanin kasar Isra'ila da Hamas ta ya ɗore domin kawo ƙarshen zub da jinin al'umma wanda ba su ji wasu gani ba. Kuma ina kira ga 'yan uwan musulmi da duniya da ya kamata mu dage ta yi wannan 'yan uwan namu Falasɗina addu'a Allah ya ba su nasara a wannan al'amari. Na gode, sunana Aminu Adamu Alamadori daga jihar Jigawa kuma Assalamu alaikum gidan rediyon Faransa. Mai magana Ibrahim mai wankin hula a garin mai godiya a Kimba jihar Niger. Masha Allahu, a kowane lokaci musamman ranar Juma'a da kuke ba mu faɗi albarkacin bakin mu bisa ga abin da ke ci mu tuwo a ƙwarya. To ni a kowane lokaci abin da ke tafi da shi shine na kuka kuma da tunatarwa game da shugabanninmu na jihar Niger da suka ɗauki alkawarin aikin hanyar mu da ta taso daga Ibbi zuwa da ta wuce har zuwa Kanya. Ina fatan da cewa wannan kafa ta ku ta yaɗa labarai gidan rediyon Faransa, Allah ya sa a silar ainihin wannan gidan rediyon naku saƙona ko in ce saƙonmu ya kai ga kunnuwan shugabanninmu ya kasance a samu sanadin yin aikin wannan hanya ta taso daga Ibbi zuwa da ta wuce har zuwa Kanya. Ina fatan Allah ya sa hakan ta tabbata, Allah kuma ya sa saƙonmu ya kaga kunnuwan shugabanninmu na jihar Niger. Ibrahim mai wankin hula a garin mai gode a Kimba jihar Niger, muna godiya da fatan alkhairi. Assalamu alaikum, sashen Hausa na gidan rediyon Faransa. Mai magana Alirab kana gashuwa babban auditor janar na muryar talaka na Najeriya. A yau zan bayyana takaicina ne dangance da tsadar rayuwa da ake fama da shi a Najeriya. To yana kira ga shugabanni a kowanne mataki su tausaya wa talakawa suna cikin halin kakani kaye. Yanda ake sai da gero naira 50,000, hatsi naira 50,000, dawa 42,000, shinkafa ta tafi wajen 3,000. Kullum ana gwanda jiya da yau. To da fatan mu koma ga Allah, mu roƙi Allah, Allah kawo mana sauƙi, Allah sauƙaƙa mana, mu gyara halayenmu kuma gaba ɗaya kar a ce wane da wane, don laifin duk daga mu talaka ne, amma muna fatan Allah ya kawo mana sauki, Allah sauƙaƙa mana rayuwa daga Allah kana da. Assalamu alaikum, sashi Hausa na gidan rediyon Faransa. Suna na zaki Sudan Yazo ma karamar hukumar mulkin Tambal da ke jihar Sokoto. Sashi Hausa muna godiya bisa ga damar da kuke ba mu kowace ranar Juma'a domin mu bayyana ra'ayoyinmu da ke ci mu tuwa ƙwarya. A ni dai gaskiya ra'ayina shine jinjina ce ga 'yan wasa ta na Najeriya bisa ga nasarar da sun ka samu akan 'yan wasar da suke ƙasa suke ɗaukar nauyin wannan wasar ta cin kofin ƙwallon Afirka. Gaskiya sun yi namijin ƙoƙari kuma abin ayaba na, kuma gaskiya mun jinjina musu, don haka muna son wasan su ta gaba da za su yi su ƙara jajircewa fiye da yadda sun ka jajirce yanzu suka ga cewa sun samu nasara. Gaba da 'yan wasa ta na Najeriya insha Allah ba mamaki kila muna sa ran cewa mu za mu ɗauki wannan koyi. Of Super Eagles. Suna na zaki Sudan Yazo ma karamar hukumar mulkin Tambal da ke jihar Sokoto. Kada a shafa, ana tare da sashen Hausa na Radio France International cikin shirin ra'ayoyin ku masu sauraro. Hakanan mai sauraro kai ma za a iya damawa da kai ta hanyar bayyana ra'ayoyinka da shafinmu na Facebook ko ta manhajarmu ta WhatsApp kan lamba mai alamar ƙari 234 706-635-6641. Sai kuma malami na gaba. Salamu alaikum Hausa, Abdulkarim Luluka da zaki mata mai jamhuriyar Niger. To hakikanin gaskiya muna so shugaban kasa Abdulrahman Chani ya fito ya muna bayani akan batakalar zinariya da ake yi zuwa kasar Dubai da wanda aka kama a Addis Ababa a wannan shekarar. Muna so a fito a ma al'ummar kasa bayani domin shi ma kada ya koma cikin zargin da muke yi a ƙasa tare da shi ake handama. Muna mata kyakkyawan zato
wanda zai iya hukunta kowane ne ya ci amanar ƙasa. Tashi lafiya. Mai magana Abubakar Kawu Girgir. To Radio Faransa, albarkacin wannan rana ta yau Juma'a da kuke bamu domin tofa albarkacin duk wani abin da ke ci mana tuwa ƙwarya, zan yi magana ne akan wani abin da ke ci mana tuwa ƙwaryar, shine na hanyar da ta tashi daga garin Girgir zuwa Karage. Wannan hanya ta yi matuƙar lalacewa tun bara da aka samu ambaliyar ruwa, wannan hanya ta lalace, wanda kuma wannan hanya ce da ta haɗa ƙauyuka da dama da suke sufuri a kanta daga nan zuwa can, da kuma lokacin damuna idan an samu kayayyakin amfanin gona za a fitar da shi walau kasuwa ko wasu garuruwa. Wannan hanyar ita ce hanya ɗaya tilo da take haɗa waɗannan ƙauyukan. Muna kira ga mai girma gwamnan jihar mu ta Yobe da ya dubi wannan hanya tamu, a yi mana maganinta, a gyara ta domin ta yi matuƙar lalacewa, ba ta iya biwa, matuƙar za a bi to akwai hatsari da kuma sai da rayuwa. Muna fatan mai girma gwamnan mu na jihar Yobe Mai Malabuni zai dubi wannan kiraye-kirayen namu. Na gode Radio Faransa International, ku tahi lafiya. Sashen Hausa Radio France International. Suna na Rabiu Nuhu na Bukka daga karamar hukumar Bakure da ke jihar Katsina, Najeriya. Juma'a Hajji babbar rana ce wadda kuke bamu muna faɗin abubuwan da suke ci mana tuwa ƙwarya, zamantakewa ko siyasa a yankunan mu. To gaskiya sake dawowar ayyukan ta'addanci ko kuma sace-sacen jama'a da yin garkuwa da su, wannan wani abin fargaba ne da tayar da hankali, duk da irin kokarin da ainihin gwamnatocin jihohi ke ganin cewar sun kawo ƙarshen wannan matsala, musamman gwamnatin jihar Katsina da gwamnan jihar Zamfara. Hakika sun cancanci yabo, dole ne a jinjina musu ganin irin yadda suka jajirce suka tunkari wannan matsala. Domin a kira da ita kuma gwamnatin tarayya ta ba su haɗin kai, ita ma ta taimaka ganin cewar yadda waɗannan mutane gashi har sun gangara sun tafi wasu sassan Abuja suna satan mutane suna yin garkuwa da su. Daga ƙarshe muna fata Allah kawo mana lafiya da kwanciyar hankali a jihohinmu na arewa da ma Najeriya baki daya. Rabiu Nuhu na Buka daga jihar Katsina, Najeriya. Assalamu alaikum Radio France International. Kuna magana da Hashim Tsamama, ne kiran kuna da ganin garin Tasiri a Bala Filinge, Jihar Tilberi a Jamhuriyar Niger. Wani amfani da wannan dama ta yau ranar Juma'a da muke bayyana ra'ayoyinmu na abubuwan da ke ci muna tuwa ƙwarya. To lalle danganta da ƙasar Iran su da Pakistan, to lalle muna son su kai zuciya nesa ta wannan zargin juna da suka ta kai ma juna hare-hare, suna ta yan ta'addana suka kai ma hare-hare. To ba mu son dai wannan abin suna ya nuna ma wada yatsa, amma Amurka ta koma dabra ta ce yanzu ita kallon su take, kenan ana son a hada suna suma a yamutsa waɗannan ƙasashe na wannan waje gaba ta tsakiya. Ba mu fatan haka, ka'ada sa haka dai ya faru. Lalle ba mu fatan haka, ba haka muke fata ba. Allah sa dai su samu fahimtar juna, a samu a warware waɗannan matsalolin da ke faruwa a cikin waɗannan ƙasashe. Radio Faransa na muku fata da yari. Mai magana Hashim daga Tsamama.